Atisayen sojojin Faransa da na Najeriya. A kwanakin nan, jirgin ruwan sojojin Faransa ya isa a Najeriya, wanda wannan jirgin ruwan na yaƙi ne, kuma yana ɗauke da jiragen yaƙi na sama da yawa. Mutane da yawa sun yi zargin cewa za su zo ne domin su yaƙi Nijar. Domin sanin mu ne cewa an kore su daga Nijar kuma ko sun fita, don haka mutane suna tunanin yanzu sun zo ne domin su yaƙi Nijar da wannan jirgin nasu. Da aka tambaye su sun ce ba duk wannan bane ya kawo su, sun zo ne domin su yi aiki da sojojin ruwa na Najeriya a cikin teku. Mutane da yawa suna da ra'ayin cewa duk wata ƙasa a nan cikin Afirka da Faransa za ta haɗa alaƙa da ita domin su yi wani aiki, to akwai abin da Faransa ta hango, ba za ta shigo ba kawai haka, akwai abin da take bukata, akwai abin da take nufi ne. Tun da dama in kun lura da abin yake, ba a gayyatar su, da kansu ne suke zuwa su nemi su yi aiki da ku. Hatta a Najeriya ba a kire su ba, da kansu ne suka zo suka sami sojojin ruwa na Najeriya suka ce suna so su kulla alaka domin su yi aiki tare. Abin mamaki sai waɗannan sojojin ruwa na Najeriya suka amince domin su yi aiki da sojojin Faransa na ruwa. A yayin atisayen da aka gudanar a mashigin tekun Gini, kuma jim kaɗan da kammala wannan atisaye, mun zanta da kwamandan rundunar sojin ruwa ta Najeriya mai kula da shiyar yamma. To, halaka ne dai wanda ake kullawa tsakanin Najeriya din da France. Dama can muna da halakoki da yawa da muke yi tare da su ta wajen kasuwanci da barin wasu abubuwa na rayuwa, amma yanzu kuma na harkar tsaro shine muke ake zuwa a taru a yi mu'amala tare, so da za mu yi kokari mu duba harkokin tsaron nan yadda za mu duba su tare, mu koyi wasu abubuwa daga wajen su ma kuma abinda suka ga ya cancanta za su koya daga wajen mu. So abu ne wanda ba yau aka soma shi ba, wannan kamar shi wannan exercise ɗin na crocodile lift wanda aka yi shi akan kamar an ɗauki mutane ne garkuwa daga cikin ruwa, waɗanda kuma Najeriya suka dama can muna da daman irin wa'annan abubuwa, amma kasa idan ka samu wasu kamar wasan kwallo ne, in ka samu waɗanda dama suka iya za ku wasa tare, kaga zai sa ka nuna irin bajintakanka, kuma zai sa kai ma ka samu abubuwan da za ka koya daga wajensu. To shi yasa aka haɗa wannan al'amari ne wanda ake bukata a dinga yi tare, so da kowa zai dinga kokari idan ya kware, mu dada kwarewa akan al'amarin yadda za a ceci mutane idan sun samu damuwa a cikin ruwa, da kuma yadda za a fuskanci abubuwan da suke faruwa na wannan da bai kamata ba na ruwa, kamar irin su farisi, garkuwa da mutane, fashin ruwa, sea robbery kenan, fashin ruwan teku. Farisi dai a ɗauki mutane a garkuwa da su, ka gane, saboda samun kuɗi daga teku din, kuma a hana jirage su samu walwala a cikin ruwa, ana tsoratar da su, ba a bari su yi kasuwanci. To shine abubuwan da ake kokarin a magance. To amma dama can alhamdulillah abubuwa sun ci gaba sosai, an samu wannan natsuwa ta dai fannin mu nan, iyaka dai kuma ana kokarin abubuwan ya daure ya wuce har Gulf of Guinea, saboda tun shekara 2021 babu wani babban wani abu da ya faru a cikin ruwa na rashin tsaro daga dai cikin namu bangaren. Saboda haka kuma wannan din ya samu ne saboda matakan da ake dauka, ko aka riga aka dauka, ake sawa a tabbatar da cewa babu abin da ke faruwa a cikin tekun nan ba tare da mun sani ba. Na san cewa kuna sane da abin da muke ce ma maritime domain awareness capability, wato wani na'ura ne wanda yake amfani da kimiyya, wanda za mu iya hango tsawon da kuma fadin tekun namu na ƙasa, duk abubuwan da ke faruwa a wajen muna kallon sa a CCTV. Sannan kuma yana daga cikin matakan da aka dauka shine a samu platform, wato jirage waɗanda za a sassa su a wajaje, idan an gano wani abin da ya faru daga cikin wannan na'uran da yake nuna mana abubuwan da ke faruwa, su mun san jirgin da ke kusa da wajen za mu iya turawa, ka gane, ko a je a yi duba wannan al'amari kuma a magance duk wani matsalan da aka samu. So kuma duk wani abubuwan ne muke yi yanzu, kuma sai kuma enforcement of course, idan aka kama mutane, idan harka ne na kwaya, ka gane, akwai su NDLE misali, ana ba su hukunta waɗanda aka samu. Idan kuma na economic sabotage ne, kamar irin su satan mai, crude oil theft, ka gane, sai mu nemi su EFCC, ka gane, mu danka musu bayan mun gama namu binciken. To kaga waɗannan abubuwa din, kana zaune kana iya ganin duk abubuwan da ka faruwa kamar CCTV a gidanka, kaga zai rage maka damuwa. Ka gane, za ka iya gani ko da ba za ka iya maganin abin ba, at least ka san menene ke faruwa.
amma kuma in ka riga ka hango din muna da jirage sosai ko ina ka gan su kala-kala, akwai ƙanana akwai na patrols akwai waɗanda suke iya zuwa ko ina a duniya, ka gane sai mu ga to daidai ina ne wannan abin ya faru, wani jiragen namu ne ke kusa da wajen, ka gane sai mu sa su je su yi magance wannan matsalar da aka samu. To da haka ne muke samun nasara gaskiya. So babban kalubale ce shine samun haɗin kai daga sauran ƙasashen da duk aka haɗu aka samu wannan Gulf of Guinea tare, inda kowanne zai dinga sa kuɗi, kaga ana investing a irin security din kamar da ita Najeriya take yi, kaga ina ganin zai taimaka ya magance duk wani matsalolin da za a samu a wannan gaba din.